mutane da yawa suna wani magana saboda ba a ku mukami ba, to dama saboda me mun kai siyasa? Ai mun yi siyasa ne don mu samu mu amfanar da mutanenmu. Idan ba za a ba mu, to me amfanin mu yi shi? Ai ba addini ba ce ba, ko addini da muke yi bayan Allah ya mana sutura ta abubuwa da ya mana ba adadi, kuma ya ce in mun kai yanda yake so kuma zai mana babbar sakamako da aljanna firdausi. To dan me wani zai zuwa mu zo mu wahala mu yi kamfen mu tsaya a zaɓe shi mu yi nasara, sannan kuma an zo rabu kuma ya ce shi ba abin da zai bada, sannan waɗanda aka ba su ce kuma ba abin da za su yi mana? Wannan ba adalci bane ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Suna na Sanata Kabiru Garba Marafa, tsohon dan majalisar dattijai wanda ya wakilci kananan hukumomin Maru, Bungudu, Gusau da Tsafe a majalisar dattawa ta ƙasa na tsawon shekara 8 daga hijira ta 2011 zuwa hijira ta 2019. Ina son yin amfani da wannan dama ne in isar da sako ga ɗimbin magoya bayana na cikin jihar Zamfara da kuma arewa maso yammacin ƙasar nan da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Sakamakon tattaunawa da muka yi da magoya bayanmu ta kwana biyu a bisa lamura na siyasa, saboda la'akari da lokacin da aka ɗauko ya zuwa yanzu an samu shekara 2 da kusan rabi. Muka ga ya dace mu tsaya mu duba mu yi abinda Hausawa suke ce ma waiwaye a don tafiya. Ina muka fito, ina muke, kuma ina muka dusa. Mun yanke hukunci cewa jam'iyyar APC ta zalunce mu a mataki na ƙasa da na jiha gabaki ɗaya. Kuma a matakin jiha taɓarɓarewar da lalacewar jam'iyyar APC ya kai ainun, domin tun lokacin da kwamiti na riƙon ƙarya na jam'iyya a matakin ƙasa ƙarƙashin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, watan gwamnan Yobe Alhaji Mai Malabuni, suka yi mana fashi, suka ƙwace jam'iyya daga hannunmu, suka damƙa a hannun gwamna mai ci ga wancan lokaci Alhaji Bello Muhammad Mutawallan Maradun. Ba a taɓa zama ko da na minti 10 ba na shugabannin jam'iyya a ƙarƙashin shugabancin jam'iyya a matakin jiha an ka tattauna wani al'amari tun daga wancan lokaci har yanzu inda ake. Sannan abinda kawai ta yi, ita da kanta jam'iyyar APC a matakin jiha ta fasa jam'iyya, aka ce akwai ɓangare na wane da ɓangare na wane. To mu dai tun da muke ko a karatu na littafi ko ba mu taɓa ganin inda mutum ya fasa gidan shi da kanshi ba. Ya ce a lokacin da muka samu farraka na wancan lokaci a kankaninmu, jam'iyyar APC ta gayyace mu a matsayin ai sulhu, ni da jama'ata muka zo muka ce mun yadda, mun amince, mun jaya namu bangare, mun yadda da bangaren tsohon gwamnan Alhaji Abdulaziz Yari. Wannan shine mataki na nasara ko na cin nasara. Amma ba wai ka zo ka ce kai kana da naka bangare kuma wane yana da nashi bangare, kuma a haka ake ta tafiyar da jama'iyya ana tafiya. To don haka nan mu bangaren da mun kai sulhu da mai girma tsohon gwamnan Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, mun yadda, mun duba, mun gani ya ci amanan mu, domin shi muka baiwa amanan mu ta tafiya a cikin wannan harka da APC. Sai suka zo suka haɗu da shi da tsohon gwamna Alhaji Bello Muhammad Mutawallan Maradun, suka ce su adda jama'iyyar APC bangaren Yari da bangaren Mutawalli. Mu kuma muka ce mun yadda mu je a haka, amma za mu ba ku lokaci mu gani ko Allah zai sa ku dawo cikin hayyacinku. Shekara yanzu 2 da rabi babu wanda ya ga ya dace a ɗinke wannan baraka ko a wani abu. An ce kowa ba komi ba ne ba in ba su ba su kai. To mu mun yadda da cewa Allah shine mai yi kuma shi ke badawa. Don haka nan mun ajiye komi, mun bar masu jama'iyya. Can da mun yi faɗa na cikin gida, kuma sun san mu, kuma sun san abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu nasara a kansu wancan lokaci, wanda shine yasa wannan faɗa shi ya haifar da Bello Muhammad Mutawallan Maradun ma ya zama gwamna, kuma ya taka a wannan tsani yake har yanzu akan wannan arziki yake ci. To muna godiya da Allah, ga Allah da ya sa mu ne sanadin zamo washi abin da ya zama har yanzu kuma bayan ya zamo ya ga cewa ba dole bane ba ya yi mana adalci.
to mu muna roƙon Allah ya yi mana da kanshi, kuma muna roƙon Allah ya tsaya mana. Sannan cin kashi da ake ma jihar Zamfara ta fannin tsaro, kamar yadda mun ka gani, wanda wannan dalilin shi yasa mun kama tashi tsaye mun kai wannan taro na yanzu, shine abin da ya faru a zaɓe da an kai na ciki gurbi, ƙauren namo da ta kudu, wato ƙauren namo da sawa. Mun ga ta'addanci da an kai wa mutanen wannan wuri, kuma mun ji irin koke-koken da sun kai, kuma mun ga abin da an ka yi masu da wanda an ka ke masu. Babu wanda ya kula da al'amarinsu, amma lokacin zaɓe na zuwa sai ga kantoci na babura suna shiga, sai ga kuɗi suna shiga, sai ga jami'an tsaro nau'i suna shiga don ɗaya kawai wai a ce a tabbatar da APC ta ci zaɓe. Wannan baya cikin tsarin abin da mu an kai mana alkawari a mataki na ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa ya mana alkawari cewa zai duba al'amarinmu na tsaro, kuma zai mana maganin wannan. Ina ganin sabili da haka ya ce ya naɗa ministocin tsaro, ya ɗauki jihohin da ya ci kawai a arewa maso yamma da Jigawa da Zamfara, ya ce ya ba su ministocin tsaro. To mu dai ba abin da an kai mana. So sannan mu a ƙungiyance, watan a gidanmu, babu abin da an ka bamu. Mutane da yawa suna wani magana saboda ba ku mukami ba. To dama saboda me mun kai siyasa? Ai mun yi siyasa ne don mu samu mu amfanar da mutanenmu. Idan ba za a bamu, to me amfanin mu yi shi? Ai ba addini ba ce ba. Ko addini da muke yi, bayan Allah ya mana sutura ta abubuwa da ya mana ba adadi, kuma ya ce in mun kai yanda yake so, kuma zai mana babbar sakamako da aljanna firdausi. To dan me wani zai zuwa mu zo mu wahala mu yi kamfen, mu tsaya a zaɓe shi mu yi nasara, sannan kuma an zo rabu kuma ya ce shi ba abin da zai bada, sannan waɗanda aka ba su ce kuma ba abin da za su yi mana? Wannan ba adalci bane ba. So bisa wannan da mun jingina jam'iyyar APC, kuma insha Allah za mu ci gaba tattaunawa da neman shawarwari da addu'o'i na mutane. Nan ba da daɗewa bai izinillahi za mu fito da jam'iyyar da za mu koma a cikinta, domin kamar yadda nace daga farko, can da an yi yakin cikin ɗaki, yakin sunku. To yanzu abin da muke so kuma, inda muka tasamma, to a zo a yakin gaba da gaba. Kana can ina nan, yawa a raba gida, ka tsaya can mu tsaya nan a fafata.